haka ko ina yaran nan suka shiga tuntuni ita rahama sun fita da shi wannan yara har yanzu ba su dawo ba ga abincin nan yana ta sanyi sun banna a zaune ina ta jira kai yau gaskiya na gaji mu mai sannin ki da hutawa ya gida Lallai kam sai yanzu ma kuka ga daman dawowa to ina Adam din yake da kika shigo ki kadai ku zo ku shirye table din nan a ci abinci yanzu maza maza dama ku nake jira na gaji da jira mu ni kam gaskiya na gaji ina gani sai an jima zan ci abinci na a yanzu ina gabacci na zan yi Je kito sai an jima ai chicken ki ne umba ki ci yanzu ba umma kin ci yanzu chicken ki ne dan haka sai an jima idan kin ga Adam ki turo min shi yanzu to mommy sai na tashi bye bye oh Allah ya shirya wannan Allah ya shirya mun ku gaba din hip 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 wow dan tuwe na rogo ai ikon Allah Me nake gani haka? Kai, lafiyar ka kalau kuwa ka miss? Me haka? Wace wainar rogo kake magana? Ka yi a hankali mana. Yes. Dama Adam ne ya aike ni dama na siyo kosan rogo za mu ci tare. Shine dadi ya biya ishe ni. Jama'a, iko sai Allah. Yanzu dama saboda wainar rogon ce ka addabi mutane da wannan ifa-ifan da guje-guje kai daya. To gaskiya kai a hankali kai maza ka je ka siyo mu ku ka dawo ba shikenan ba ko sai ka dawo yawa mommy to sai na dawo bari in je da sauri in siyo mana yes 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 ka wuce ka bani guri koko sai na tashi na mammake ka tukunna duka buka addaba mutane a cikin gida da ifa ifan ka dan labalan wuce ka tafi barka da hutawa baba Raliya Barka da hutawa, Malam Kamis. Yaya dai? Na ga sai wani fara a kai. Ka wannan mata, akwai son jin gulma. Ga ta tsohuwa da ita. Kada ta dina wannan gulmar ba. Malam Kamis, me kake cewa ne ba na jin ka sosai ka dan ƙara miliyan ka mana. Me kake cewa ne? Me aka aike ka me ka siyo a ledan? Babu dai komai a hannuna, mun yi wance komai. Oh mamaka, kai ku sani idan ba boye mun take ka wuce ka bani gure. To sai an jima na tafi. Ku ci ka bani gure, na fikin yaro kawai.